kaɗan daga cikin shirin zo mu zauna na sati mai zuwa. Da Allah yanzu ina so zan je asibiti. Asibiti? Ba ke lafiya ne? Kawai dai ina so na je a duba lafiyata ne. Saboda kwana biyu ko ɗan laulayin nan ma ba na yi. To ke kuma laulayin kike so ki dinga yi? Ni dai dan Allah ina so na je. To shikenan ba matsala. Ga madina nan. Idan dasta za ki gaya mani. Wai yanzu dan Allah sweetheart da gaske kake ba za ka fita ba? Kaga fa yanzu har karfe 1 ta yi. Ai da ma na riga na gaya miki ba zan sake fita ba har sai kin hayo. Saboda koda na fita ma hankali na ba zai kwanta ba. Saboda haka zalika har sai kin hayo. Zainab. Ina son ki sosai. Ina son ki Zainab. Amma kuma akwai mugayen halayen ki da bana kauna. Don muddin baki canza ba ina fargabar wannan halayen naki za su iya yanke alakar da ke tsakanina da ke zo mu zauna.